wayo, madalla. Mata, wayo, yau kun haɗu da ɗan gata. Madalla, na ta daɗi kashe ni. Wayo, da wahala gwanda daɗi ta kashe ni. Ai gwanda daɗi ta kashe ni. Daɗi kashe ni. Wayo, da wahala gwanda daɗi ta kashe ni. Ai gwanda daɗi ta kashe ni. Na ce daɗi kashe ni. Wayo, wayo, wayo Allah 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 daɗi duniya. Assalamu alaikum mutanen arewa sallama gare ku. From the way you dey move your body wallahi har bani so in gama in bar ku. Na ce kai dan Allah ku bani wiwi da ƴan mata irin siriri. Ban zo duniya in sha wuya ba dan haka wallahi ba zan sha wuya ba. In kuka bani sai na ci har in na samu sai na ci. Yarinya tashi mu je ka wuka da nama janan mu je na ce kai I want to make money, yeah. I want to beg body. If you want to be somebody then be ready to share body. Kashe ni, wayo, da wahala gwanda daɗi ta kashe ni. Ai gwanda daɗi ta kashe ni. Daɗi kashe ni. Wayo, da wahala gwanda daɗi ta kashe ni. Ai gwanda daɗi ta kashe ni.